soyayya riba ce inda har da amana. Soyayya riba ce inda har da amana. Sannan masifa ce inda yi ba amana, kuma na ce kaddara ce na fada yan uwana. Duk mai zurfin tunani zai san zafi ko kuna. Ni na rinse ido na makanta ba kyau yan uwana. Wato harbi ga ɗan jaki gado ne in ka auna. Labarin soyayya zan ba ku yan uwana. Soyayya ce ta jani na kasa na sarrafa hankalina. Na yi nisa ba na ji ta tushen daga kunnuwana. Ta hudan zuciya ta tare a cikin jikina. Na yo nisa a so ba zan rabuwa a raina. Soyayya gaskiya ce amma sai an sa amana. Na so ta faso na gaske da dukkan kairi babu wasa. Ni dan nan ta faɗan rayuwa mai kyau a garan ta kwasa. Wani ya zo ya raba mu mai siffar kiwo na dusa. Ni din ne wanda ta so ta daga dukkan hankalinta. Tara mai du a kaina domin ni ne lafazinta. Ba ta zina kasance tamkar ni ne rayuwarta. Ni din nan banda buri sai dai kiwon lafiyarta. Duk mai son zuciya baya nashi kudan kamanta. Ni din nan Adamu auta na mawaka kar kumanta. In ma dai zaka ce min ummi to faɗi kar kamanta. Soyayya ta da ummi shine burin zuciyata. Rashin ta a duniya shine babbar matsalata. Kadara ce ni ta ja mini tamkar ma ban dagata. Ya Allah taimaka ka wanke hukuncin zuciyata. Na gane shi so kowa ma bai bari ba. Da na san kwai wuya tun farko da ba zan ba. Kun san shi da raba dangi ciki ya sanya musu gaba. Na yau shi da maso ba zancen kori ba ne ba. Ni ana wata nanin dangi za su yi mun maraba. An dako wanda ya fi ni don harkar kwai mugunta. Ni ba na yin alaye domin ƙarshen rayuwata. Ya Allah taimaka ka tsare ni da harkar yin mugunta. Bai zuwa ga masoyiya laifi san babu akan idona. Ni na san kaddara ce ke auna mini lokaci na.